الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. in uwa masu kallo da sauraron mu a wannan tasha mai albarka Afirka TV a shirin mu na Mutaru Mugyara wanda cibiyar An-Nasiha wato Nasiha Foundation ta dauki nauyin kawo mana. Nake wani sallama in ta ji musunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cigaba da karatun mu littafin Riyadul Muhtasibin, dausayin masu umarni da aikin alkhairi da hani daga mummuna. Hadisi mu na yau yana magana akan yin hani daga mummuna aiki har waɗanda suke ba musulmi ba, idan suka yi abin da ba daidai ba za ka iya hana su matuƙar abin nan abin da aka yi ittifaƙi a shari'o'i cewa ba daidai ba ne. حديث عائشة رضي الله عنها وعند الإمام بخاري ومسلم سكريته عن عائشة رضي الله عنها قالت: دخل رهط من اليهود على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا السلام عليك، فقالت ففهمتها فقلت السام واللعنة، فقال رسول عليكم السام واللعنة، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم مهلا يا عائشة فإن الله يحب الرفق في الأمر كله. فقلت يا رسول الله أولم تسمع ما قالوا؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فقد قلت وعليكم. Aisha radiyallahu anha take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai wasu daga cikin Yahudawa, wasu jama'a daga cikin Yahudawa suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka ce assalamu alaik, assalamu alaik. Wanda bai tsaya ya saurara ba sosai zai tsammana an ce assalamu alaik. Assalamu alaik ma'ana mutuwa ta tabbata a gare ka ko halaka ta tabbata a gare ka. Don haka sai Aisha ce fa fahimtuha, sai na fahimci me suke nufi, ba assalamu suka ce ba assamu suka ce. Fa qultu alaikum assam wal la'na, ta ce mutuwa tana ga kanku da la'anta ta Allah tabbata gare ku. Fa qala rasul sallallahu mahlan ya Aisha, sai ce Aisha abi sannu a hankali, fa inna Allah yuhibbu rifqa fil amri kulli. Allah yana son bi sannu a hankali ta sawa a duk cikin kowane al'amari. Fakultu ya Rasulallah, ta ce nace ya manzon Allah awalam tasma' ma qalu, baka ji maganar da suka faɗa ba ne? Qala Rasul sallam qad qultu wa alaikum, ni ma da mai musu cewa alaikum, mana kuma irin abin da kuka faɗa a kaina ya tabbata akan ku. A cikin hadisin fa yustajabu li wa la yustajabu lahum, ni za a karba addu'a ta, su ba za a karba ba. So don haka musulun ya musu raddi cikin ruwan sanyi yadda suka yi tsammanin sun gasa shi a wuta mai wato a taririn wuta, to shi ma ya gasa su a taririn wuta da ta fita su ba tare da ya yi hargowa ko ya daga sauti ba. A wannan hadisin za mu fahimci cewa ko mace ta gani a wajen maza abin da bai dace ba za ta iya inkari matukan dai ba a gudun wata fitina. Mai neman mai umarni da aikin alkhairi da hani daga mummunan aiki ya kamata ya kasance in zai yi umarni ko zai hani ya cikin tausasawa da sauki, ko da ko ga kafiri ne balle ga musulmi. Da haka bi sannu a hankali, musamman ya ce duk abin da aka bi sannu a hankali za a ci nasara, zai kawata, duk abin da kuma aka tirsasa zai lalace ya wargaje. Ba munkari ba ne mutum, ba abin ƙi ba ne mutum ya mayar wanda ya cutar da shi da irin cutar wanda ya mashi. Allah ya ce waje za'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, amma idan kuma ya yafiya shi kenan, amma don an maka kayi daidai to ba ka yi munkar ba da yadda aka maka, sai dai gudun kada ka wuce gona da iri. Wannan hadisi kenan da yake nuna tausasawa. Hadisi na gaba da ke nuna tausasawa cikin al'amura shine hadisin Mu'awiyah ibn al-Hakam as-Sulami, kuma da cewa tausasawa nan tana amfani, tana sa mutum ya karbi abu cikin sauki. Daga Mu'awiyah ibn al-Hakam as-Sulami, hadisin Muslim
ya ce wata rana ina sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idza atasa rajulun min alqawm, sai wani mutum yayi atishawa cikin jama'a, fa qultu yarhamukallah, sai ya ce yarhamukallah. Bai san cewa idan ana sallah ba a tashmitul atis, ba a gaida wato mai atishawa. Qala faramani alqawmi bi absarihim, sai mutane kowa ya dinga kallona ina hararana a cikin sallah, ya za ka yi magana. fa qultu wathqil ummaya ma sha'anukum tanzuruna ilai, ce kai can mahaifiyata ta yi hasara ta, me nayi kuma ha ake kallona haka. fa ja'alu yadribuna bi aydihim ala afkhadihim, sai suka dinga dukan cinyoyinsu da hannunsu irin yin shiru. falamma ra'aytuhum yusammitunani lakinni sakat, shi da ganin suna cewa na yi shiru sai na yi shiru. falamma sallallahu alaihi wasallam fa bi abi huwa ummi, yace da manzo sallam ya gama sallah, fansan mahaifiyata, fansan shiga, fansan wato na ba da mahaifiyata da mahaifina a fansa gare shi sallallahu alaihi wasallam. ma ra'aytu mu'alliman qablahu wala ba'dahu ahsana ta'liman min, ban ga wani mai koyarwa ba, mai lurarwa kafin man sallallahu alaihi wasallam da bayan man sallallahu ban taba ganin wani mutum mai iya koyarwa da lurarwa irin shi ba. fa wallahi ma ka harani, yace na rantsi da Allah bai yi mun tsawa ba, wala darabani bai dake ni ba, wala shatamani bai zage ni ba. qal inna hadhihi as-salah la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas, shi wannan sallah da kake gani ba wani abu da ya halatta a yi na maganganun mutane ba a maganar mutane a ciki. innama huwa tasbihu, sallah akwai tasbihi da takbir da kabara da karatun alkur'ani a ciki, su kawai ake. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mashi taujihi cikin hikima, ya hana shi daga abin da har abada ba zai sake yi ba, amma ta cikin hikima da ruwan sanyi kuma wanda ya ji daɗi. amma da a ce ba haka aka yi mashi ba, to da abun ba zai kasance haka ba. wannan shi yake nuna cewa bi sannu a hankali a cikin umarni da wajen da kyakkyawan aiki da hani daga muna yana da tasiri wajen karɓa. suna cewa gaskiya tana ɗaci, kaɗan zaƙaƙa ta da sigan kyawawan mu'amala da kuma uslubi, wato hanyar da zaka fito da ita sai ta yi zaƙi, ya iya shanta iya karɓanta. amma idan ka fito ba da haka ba, ga ta da ɗaci kuma ka mai mu'amala mummuna mai kaushi, sai ya zama bai karɓa ba. daga cikin hanyoyin inkarin munkar akwai abin da za a yi da fuska, ka harare mutum ka nuna mai bai kyauta ba, bai dace ba, wani lokaci ba sai ka yi magana ba zai iya fahimta. da haka kuma ba a so a kausasa, a sa kaushi da tirsasawa a cikin wato mu'amala wajen amur bil ma'ruf nahy munkar, domin tana iya jawo rikici, tana iya jawo tashin hankali. ci wani mutum ya wuce wajen wani ya ce idan baka tashi kai je kai sallah ba Allah zai kona ka, tashi ka ba. da haka sai ya bi shi a guje na sai ya dake shi, ya je ya dawo ya yi shiga mai kyau, ya canza shiga, sai ya zo ya ce bawan Allah da wata sallah ta zo, da ka tashi mu je mu yi sallah sai Allah ya fi albarka cikin kasuwancin. sai ce yawwa kaga yadda ake da wancan na farko ne, wallahi da na ce mashi da na mashi kaza. to uslubi da yanayi da ka isar da sako yana sa wato wanda kake isar wa sako ya karbi wannan sakon naka cikin ruwan sanyi, kuma ya amfanu da shi, kuma ya aiwatar. burin mu ba shine tsawa ba shine a ce ni yau ni na yi nasara ba, ni na yi galaba ba, shi bane. burin mu shine a bi Allah subhanahu ta'ala, a zo a bi tafarkin Allah, a zo a yi abin da yake daidai, a daina banna wadda Allah subhanahu ta'ala baya so. shine burinka. to idan dai shine wannan burinka, to ka bi hanya mai sauki irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya faɗa manzon sallallahu cewa walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik, da a ce ka kasance mai kaushin hali, mai kausasawa a cikin mu'amala da wajen zancenka, to da duk mutane sun watse sun bakka. amma kyakkyawan mu'amala yasa duk mutane, shi sa Allah subhanahu ta'ala ya bi manzo Allah sallallahu cewa wa innaka la ala khuluqin azim, lalle kai manzo Allah sallallahu kana da ɗabi'u na gargari waɗanda suke masu girma masu daraja. so wannan shi yake nuna yin tausasawa a cikin umarni da kyakkyawa aiki ko hani daga mummuna yana tasiri wajen karɓar wanda ake wa nasihan nan, wanda ake wa wa'azin nan, wanda ake lurarwa din nan, ya karɓa kuma ya ji daɗi, kuma ya ji ma nan gaba idan wani abu ya shige mashi duhu, idan ya shiga wata damuwa, wani rudani addini zai zo wajenka, domin irin uslubin da ka yi na sauraren shi, na fahimtar shi, na kuma isan mashi da sako cikin sauki, ba tare da ka tozarta shi ko ka wulakanta shi ko ka yofantar da shi ko ka jahiltar da shi ba.
wannan duka hanyoyi ne waɗanda suke sun dace a ce mun yi mu'amala da su wajen waɗanda muke kira, waɗanda muke lurarwa, waɗanda muke ɗorawa a kan tafarki. Idan muka yi haka za mu samu cin nasara. Wannan kashi na farko na wannan littafi ya ƙare, wanda kashi na biyu shine yanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi umarni, ya luras, ya jawo hankali ga sahabban shi a wurare mabambanta, wanda ke nuna cewa umarni da kyakkyawan aiki da hani daga mummuna ya kunshi rayuwa gaba daya, tun daga cin abinci, atishawa, mai duka za a iya yi wa mutum lurarwa a kan shi, a umarce shi da kyakkyawan aiki, a hana shi kuma daga mummuna, wanda wannan zai sa a rayuwarmu ba za mu taɓa ganin abin da ba daidai ba, ko a kan hanya ne, ko wani datti ne, ko bola da ake ajiyewa a kofa a gidaje, a wajen gidaje ta jawo cuta. Sai mun yi magana, sai mun kawo hanya ta gyara yadda za a gyarawa. Allah subhanahu ta'ala ya samu dace, ya nuna muna wani darasi na gaba. Tambayan mu a cikin wannan wato darasi shine, ina ne me ke nunawa cewa mace ma za ta iya umarni da kyakkyawan aiki ta hani daga mummuna, ko da ga maza ne, idan dai ba wani abin fitina da zai faru. Faɗi dalilinka a cikin hadisai da muka ambata. Ina ne dalilin da zai nuna haka? Allah subhanahu wa ta'ala ya bara mu rabu sa ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.